Assalamu alaikum. So a wanga tutorial za mu dubi DevNet tags in SomniaNetwork. SomniaNetwork fast layer 2 ko kuma EVM compatible blockchain ne wanda ke capable of processing in fast transaction. Documentation ɗinsu sun sa suna iya achieving up to 400,000 transaction per second, wato 400,000 TPS per second. Sannan game da testing gaskiya ko da an kai running ɗin airdrop campaign ko kuma NFT minting campaign na testnet ɗinsu sun yi proving ɗin cewa lalle infrastructure ɗinsu is very stable sannan is fast. Don throughout stress testing ɗin da mun ka yi na testnet ɗin minting NFT ban yi receiving lag ko kaɗan daga network ɗinsu wajen minting ba. Within an hour I was able to, less than an hour ma, na yi minting ɗin up to 50 NFT. Kuma that is in consideration da duka traffics ɗin da ke shigowa daga wasu wallets ko wasu participant in DevNet campaign. So yau za mu dubi yanda ake testnet quest ɗinsu, don ba DevNet kaɗai ba ne, suna da testnet quest wanda ya ƙunshi social campaign. So either ko developer kake ko kuma dai kawai kana son ka yi tryout ɗin yanda infrastructure ɗin SomniaNetwork ke aiki, kana iya participating ga campaign ɗin. So there is expectation ma future reward in participation ɗin ko ba as a developer ba, kuna iya participating ga quest ɗin SomniaNetwork. So currently idan kun zo za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku kamar yadda other Web3 platforms suke so, za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku. Zan yi aiki da Rabi wallet. So za ku yi connecting, accept connected. So idan kun yi connecting ɗin wallet ɗinku, ma developers waɗanda ke son su yi building wani abu bisa network ɗin, feel free ku yi applying ma grants. Suna da specific field da sun kai allocating ma developers. Sannan akwai developer grants kamar yadda kuke gani nan sama, akwai developer grants. Sannan nan kuna iya applying ma access ko da ba grant kuke so ba, in kuna son access maybe ƙilan based on RPC ɗinsu ko kuma support ga wasu API calls inda za ku yi aiki da shi ga application ɗinku don ku yi boosting in speed in application ɗinku wajen development ko deployment. Kuna iya contacting in dev field, kuna iya sign up ko kuma ku sa details ɗinku ga wajen application ɗin ga na applying ma developer access don ku yi magana one to one da main developer in chains ɗin ko kuma waɗanda ke developing ɗin chain ɗin. It's totally open, kuna iya visiting in Discord server ɗinsu ku gan abin da ke faruwa. So idan kun shigo bayan kun connecting wallet ɗinku, yanda za ku yi DevNet tax ɗin da ke nan currently ba tax masu yawa ba ne. Akwai za ku yi farko ku yi requesting token, STT token shine gas token ɗin blockchain ɗin. So za ku danna request, zai sending, idan ya sending za a yi allocating muku certain token, kamar 1 token ne. Already in kana da token ɗin cikin wallet ɗinka zai sama request field ɗin ga don bai da adin ɗin token ɗin banza-banza in ba ka yi aiki da su ba. So bayan kun yi wannan za ku zo sai ku yi transfer. Transfer ɗin ga suna da option ɗin ku sa recipient ɗin da kuke son ku yi ma transfer ko kuma ku danna random wajen team ɗin ga zai nuna muku team wallet ɗinsu. So kuna iya zaɓen daga team wallet ɗinsu ku danna balance ko ku inputing balance ɗin da kuke so nan, sai ku danna send. Zai sending ɗin specific amount ɗin zuwa ga wallet ɗin team ɗinsu. While in ba wallet ɗin team ɗinsu kuke so, kuna iya kawai danna random address, zai generating kawai random address daga ƙilan daga na team ɗin ne yake ɗaukowa ko kuma dai random address ne daga chain ɗin yake ɗaukowa.
gashi yana da fetching random address, kuna iya kuma ku yi initiating transaction ɗin. Bari an danna shi ma. Kun ga ya kawo ease in, maimakon a ce sai kun je biɗan wallet da za ku tura mu ko kuma creating sabon wallet, kuna iya still tura mu on chain wallet inda already suke nan bisa chain ɗin. So second task shine swap, na swapping. On off. So ga swap wannan in kun ka zo za ku danna kawai mint ɗin ga, zai triggering ɗin wallet ɗin ku yi accepting transaction, sai ku yi minting ɗin test token. Za a turo muku test token ga wallet address ɗin ku, shi za ku yi aiki ku yi swapping. So kuna iya minting ɗin wanga, sai ku yi minting ɗin SUSDT ɗin ga guda biyu, sai ku yi minting ɗinsu. So bayan kun yi minting ɗinsu, kamar so guda ne every 24 hours, kuma minting ɗin wa'yanga, kuma in kun yi exhausting ɗinsu ne. So bayan kun yi minting ɗinsu za ku yi swapping. So kuna iya swapping any amount daga token guda zuwa wani token. So zan yi swapping daga WSTT ɗin ga zuwa SUSDT. Zan yi swapping ɗin shi. So kun ga ko ga swapping yanzu ga ya sa success, shi kenan ya yi swapping. So ko ga swapping gaskiya ga layer ɗin suna saurin swapping, suna saurin completing transaction. Duk da akwai load har yanzu, akwai waɗanda ke still active suna yin tax ga chain ɗin, amma kun ga minting ɗin is quite is reasonably fast compared to minting ga other testnet ma na wasu chains. So currently in kun ƙare na swapping tax ɗin ga, ina ganin shi kenan abin da za ku yi na fill ɗin ga. Kuna iya komawa baya. So bari mu danna home. Kuna iya komawa baya. Kamar yadda na ce ba ku iya yin tax ɗin ga na minting don an riga an ƙare minting interface ɗin ga. Sai dai in sun ƙara buɗewa to kun ga mint not active. So sun yi disabling ɗin shi. So kuna iya still komawa baya. Bari mu koma baya. Ku je ƙasa. Nan za ku ga platform quest. To nan ne za ku shiga ku yi quest ɗin connecting social media da sauran account ɗinku. So in kun danna ya buɗe quest.somnianetwork.connect, za ku yi connecting ɗin account ɗinku, same account ɗin da kun ka yi wajen swap ɗin nan da shi, za ku yi connecting. Amma idan za ku bi link, referral link ɗin da zan bari ƙasan video, ko kuma in cikin YouTube ne wajen video description, while ga Twitter handle ne za ku ci mishi nan ƙasa. Wannan direct zai kawo ku wajen quest ɗin ga don referral link ne na quest. Amma in za ku exploring ɗin shi ne da kanku direct, da za ku bi ta address ɗin Somnia Network, zai kai ku can wajen interface ɗin tax ɗin swap ɗin can. So ga quest, ba wani quest mai yawa ke gare su ba, guda uku ɗaya ne, daga wanga sai wanga. Ga tax quest ɗin nan za ku buɗe kamar yadda kuke gani. Idan kun buɗe zai kai ku yawancin quest ɗin social quest ne na following da liking. Ana ganin shi kenan, bayan shi babu wani abin da. Kun gani DevNet Mintaton. To wanga quest ɗin minting ne da an ka yi. So completed. Ina ganin komawa baya. Quest ɗin minting ne na in kayan minting ƙwara 10 na NFTs ɗin nan, zai baka OG Sonic ɗin ga, zai baka kaman certain amount of points, rewards points ɗin ga. Kun ga mutane 78 da ƴan ƙwaru ɗaya sun kai minting ɗin sun kai quest ɗin ga. So wanga tunda ba ku iya yin shi na first activity ɗin, tunda ba ku iya yin shi, akwai sauran activity kaman wanga DevNet Social Odyssey ɗin ga. So ga Social Odyssey ɗin kawai
za ku yi following ne ko ku yi joining Discord group da sauransu. Kun ga shi nan, kun ga link Twitter account, connect Discord, connect Telegram, login strike quests. Kamar da kuke gani login strike quests completed. So kawai shi na following ne. Da kun zo first quest ɗin zai buɗe muku wajen connecting ɗin social handle. Idan bai nuna muku wajen connecting ɗin social handle ɗinku ba, kuna iya zuwa wajen address in ga naku. Zai loading kamar profile ne wajen. Zai loading, in yayi loading za ku zo nan ƙasa za ku ga wajen connecting ɗin handle ɗinku da kun danna. Kamar nan reconnect, ga naku zai zama connect. So da kun danna connect zai kai ku wajen Discord ɗinku sai ku yi connecting. Ga Twitter ma haka nan, ga Telegram ma haka nan duk za ku yi connecting. Amma ga Telegram bai da wajen connect gaskiya. Ni rubuta sunana ɗaya ne wajen na yi saving. Don ban ga wajen connect ba ko da na yi abin ga. Amma ƙilan ya nuna min ban dai kula ba ne. Amma rubuta shi dai na yi manually sai na yi saving. Amma ga waɗanda za ku yi connecting ɗinsu ne directly. So in kun connecting ɗinsu directly sai ku zo ku yi completing ɗin social odyssey ɗin ga. Ku yi tags ɗin following, liking, mostly dai connection ne first. Ga campaign na biyu ne ke da wajen ana ganin following da liking. So muna loading. Ban ma gan na liking ɗin ba, kamar can ɗaya ne ke da wajen following kenan. So nan wajen requesting ɗin test token ne. Automatic in daga farkon bidiyon kun bi link in can ne, ko kuma in kun je exploring ɗin shi da kanku bai kai ku wajen, ba ku buƙatar yin wanga quest don automatic kuma ƙare shi. Kawai da kun zo claiming ɗin shi ɗaya ne za ku yi, don already kun riga kun yi shi, kawai za ku danna wajen claim ne. Zai claiming ɗin tax ɗin ya ba ku points ɗin. Kamar currently waɗanda ɗaya sun kai tax ɗin wanga completion, mostly waɗanda mutane abinda sun kai focusing ma shine na minting ɗin NFT ɗin nan. Kuma NFT ɗin ba wai compulsory abu bane da zai ƙara ma allocation, amma abinda na yi tunani kawai an yi aiki da bot account an yi farming ɗin NFT ɗin nan with the hope of in an tashi yin airdrop za a yi considering waɗanda ke da NFT holders in testnet. So na san bad actors sun kai yi farming ɗin NFT ɗin nan, sun kai minting ɗin shi da yawa ga multiple wallets. Tunda receiving faucet ɗin bai buƙatan ka yi bridging daga wani chain ka dawo, kawai za ka yi receiving ɗin shi ne. So sun ɗaya farming ɗin shi ne shi sa kuka ga mutane sun yi yawa. Amma currently ga current participant ɗin. So da kun yi wanga ina ganin shi kenan, babu wani abin da za ku yi ga current tax, ba su da wani quest kuma quest campaign. So kun ƙare exploring ɗin SomniaNetwork kenan, sai ku bi group ɗinsu, ku dubi ecosystem ɗinsu, ku gan dApps ɗin da ke developing bisa ecosystem wanda za ku iya interacting da su ga testnet. Kuma babu dApps kuna iya ku gwada deploying smart contract ga chain ɗin. Smart contract ɗin da za ku yi deploying ba wani sai ya zama wani advanced ba ne. Kawai it should be a little bit kamar daga creating token kuna iya creating generating kuma smart contract ɗin da zai yi wani abu mai amfani kamar airdrop smart contract hakan ga, ko kuma wanda zai iya distributing token da sauransu. So in kun completing waɗannan tax shikenan kun ƙara exploring ɗin Somnia testnet.